الشمس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. وبعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ويوم وتاع نعم كذا وتاع يوم شابو كذا وتاع شابو كذا وتاع بقوي بقوي هجرة عشر كرات دوبي دا سيا ميلادية كما الله يبي كل ساعة إذا أنت تموي وتندا وشو يجري شو كذا وذا في منا تكين يبي كل الله. Kamar yadda kuka tambaya, sunana asali shine Al-Hassan Muhammad Lamido. Daga baya kuma na sake samun wani sunan suka zama sun karu ake kira na Al-Ramma Al-Hassan Muhammad. Ni Fulani, Fulani kuma Fulani na Bauchi da Gombe, duk na riba biyu. Na Bauchi kuma ina Gombe, dangin sunana. Kuma ni an haife ni a jihar Bauchi local government ta Darazo, sannan kuma babban garin mu shine Sadai. Asalin garin da aka haife ni shine garin Liman. Garin Liman din nan babana shine sarkin wannan kauye da Fulani, shi yasa ake kira na Al-Hassan Muhammad Lamido. A Fulani in ka ji an ce Lamido wai sarki ake kira sa zuwa da sarauta. Saboda haka wannan shi ne aka haife ni a wannan gari. Sannan kuma yayana wanda muke ya uba ɗaya Malam Abdullahi ya rufe Allah ya ji kansa, to saboda haka ya ɗauke ni lokacin da na ɗaura wandona daga kaciya shi muka tafi gabar ƙasar Borno neman karatu Alƙur'ani. To can Allah da ikonsa Allah ya bani dacewa kuma na haddace wannan Alƙur'ani da muka ke nema. Wannan shi ne ƙarin suna aka ce Al-Ramma a waje mu masu neman karatu na Alƙur'ani. Saboda haka bayan kuma na samu wannan Alƙur'ani a Gombe, na shiga Arabic Teachers College ta Gombe ta gwamnatin jihar Bauchi. Ta gwamnatin jihar Bauchi nan na yi fara karatun Larabci. To daga nan kuma na wuce Sokoto suke. Wato Sokoto Kota Santa ta University na Sokoto na yi wannan kwas a nan suka na da takardun na shaida na wannan karatu. Sannan kuma sai ya ja mai. Sannan kuma su Sokoto local government da na je a lokaci a cikin ɗalibai sai na yi fice a wajen karatu Al-Qur'ani. Da aka yi gasa sai suka ɗauke ni a matsayin ɗan local government na tsaya musu takarar shi wannan gasa. Sai na samu wasu na ɗaya. Kamin kyaututtuka to aka yi zo aka yi na jiha Sokoto da ba ɗaya har yanzu na sake zuwa musu na ɗaya. Wato duka aka bani certificate na local government, aka bani na fice har aka yi na ƙasa a wannan shekara ta ƙasa baki ɗaya Najeriya. To a wannan Najeriya sai na samu na takwas a Najeriya da ba ɗaya. Saboda haka shi ma aka bani certificate wannan guda uku duka ina da su. Saboda haka wannan shi ne kan karyar da kafiri. Kuma daga nan na zo na kama wa'azi da sauran kiraɗayen da Allah ya ce su ne. Wannan shi ne kan takaitaccen